Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, suka danna mana subscribers, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Fahewar tukunyar iskar gas a wani kanti na sayar da gas ta ƙona kimanin mutum 20 a unguwar Sheka da ke jihar Kano. Wakilin kamfanin dillancin labaran Nijeriya nan da ya ziyarci wurin da lamarin ya faru ya ruwaito cewa lamarin ya faru ne a wani yanki mai cunkoson jama'a a unguwar Sheka ƙarshen kwalta a cikin jihar ta Kano. Nan ta rawaito cewa lamarin ya faru ne misalin karfe 8:30 na daren ranar Alhamis, inda wata silinda ta fashe kuma nan take ta kama da wuta. Gobarar ta lalata wajajen sayar da gas ɗin da wasu shaguna guda 3 da ke kusa da wajen, ciki har da wani ɓangare na wani gida da ke daura da shagon sayar da gas. Shaidu sun shaidawa nan cewa sun ji karar fashewar tukunyar gas ɗin mai ɗauke da iskar gas. Wani mai suna Malam Abubakar ya ce an garzaya da mutane da dama zuwa asibiti tsirara ɗauke da ƙuna a jikinsu. Ya kuma ƙara da cewa sama da mutane 10 ne lamarin ya ritsa da su. Akasari waɗanda ke cikin shagon ne da kuma wasu mutane da ke kusa da wajen waɗanda suke sana'arsu. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya kuma ƙara da cewa mutane 20 ne lamarin ya ritsa da rayukansu, kuma an ceto rayukansu yanzu haka suna ƙarƙashin kulawa a cikin asibitoci. Yusuf ya ce lamarin ya faru ne sakamakon wata wuta da wani mutumi mai suya kifi ya hura a kusa da wajen shagon sai da gas ɗin, kuma wannan al'amari kuskure ne. Yayin da Yusuf ya ke bayyanawa nan wannan lamari da yake faruwa a dangane da dalilin da ya sa wannan wuta ta tashi, yake karawa da cewa ya kamata mutane su kiyaye da irin abubuwan da ya dace da su da kuma abubuwan da ba su dace da su ba. Malam Yusuf ya yi jan kunne sosai a dangane da wannan lamari, saboda gujewa ƙara faruwar nan gaba irin wannan lamari ya zo ya ƙara faruwa. Ya yi jan kunne dangane da mutane da suke sakaci da irin wasu abubuwan na rayuwa. Yayin da mutum ya sakacin ka gaya mai ya gyara, zai ga kamar ka takure shi ne ko kuma ma ka ja rigima tsakaninku. To shi dai ya ja kunnen mutane da kuma 'yan uwa da abokan arziki waɗanda ake kasuwanci tare. Kowa ya tsira da mutuncinsa, kuma kowa ya tsaya a matsayinsa na inda Allah ya ajiye shi ta sana'arsa. Ba wai sai ya dinga yin ganganci ba, saboda wannan gangancin yana ka iya jawo rasuwar mutane maras adadi. To mu dai fatan mu anan shine Ubangiji Allah ya kare mu, Allah kuma kada ya sa mu zamo daga cikin waɗanda suke da ganganci a rayuwa, ko kuma waɗanda wani ibtila'i zai fadawa, tunda wani abun kawai yi ne na Allah. Idan Allah ya ga dama sai abu ya fada ma, kuma wannan jarabawa ce. Ko da kuwa jarabawa ta fada a kanmu, Ubangiji Allah ka ba mu damar cinye wannan jarabawa, kuma wacce iri ce. Allah Ubangiji ka samu dace. Allah ka haɗa mu da fiyayyen halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ka ba mu jinyata sauki. To wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, Jakadiyar Arewa TV. Ku ci gaba da yi mana liking, sannan ku ci gaba da yi mana comment
da za mu gane cewa lalle kuna tare da mu kuma kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku kuma suna ƙayatar da ku. Jakadiyar Arewa TV ta mu ci, ta ku ci, mun gode.